Masu sauraro Assalamu alaikum. Labaran barka da hantsi kenan za ku saurara daga sashen Hausa na BBC. Bambance-bambancen da ake tsakanin zaben Senegal da Najeriya. Yanzu dai ƙura ta lafa a fagen siyasar ƙasar Senegal a baya. Yanzu dai ƙura ta lafa a fagen ƙasar Senegal bayan zaben shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 24 ga watan Maris. Tuni hukumar kundin tsarin mulki ta ƙasar ta sanar da Basiru Dumoye fiye da matashi ɗan shekara 44 kuma ɗan takara na gamayyar jam'iyyar adawa a matsayin wanda ya lashe zaben. Zan kawo muku uku daga cikin manyan bambance-bambancen da na gani a tsakanin zaben Senegal da na wannan ƙasar na zaben shugaban Najeriya da aka gudanar shekara ta 2023. Wasu daga cikin al'ummar Senegal a kan layin jefa ƙuri'ar 24 ga watan Maris 2024. Zaben shugaban ƙasar Senegal ya gudana ne cikin kwanciyar hankali da lumana, ba a samu rahotannin wata hatsaniya ba ko fasa akwati ko sayan ƙuri'u balle rasa rai ba. Zan iya cewa a tsawon lokacin da na kwashe ina lura da yadda ake gudanar da zaben a ƙasata Najeriya zai yi wahala idan na taɓa ganin an yi zaɓe salin alin kamar haka. Wannan na ɗaya daga cikin manyan bambance-bambancen da na gani a mako ɗaya da na kwashe a birnin Dakar domin ɗaukar rahotanni kan zaɓen shugaban ƙasar. A Najeriya ga misali, a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023, wani rahoto na cibiyar bunƙasa demokuraɗiyya CDD mai taken Nigerians 2023 Election Security Lead Came ya bayyana yadda 'yan bangar siyasa suka rika tsangwama da cin zarafi masu kada ƙuri'a a wurare daban-daban. Alƙaluman rahoton sun nuna cewa an samu rikici a wurare 114 a faɗin Najeriya a ranar da aka gudanar da zaben. Hakan ya haifar da asarar rayuka da jikkatan mutane da dama, yayin da jami'an tsaro kuma suka koma wasu da dama. Amma a zaben shugaban Senegal babu rahoto ko ɗaya na tashin hatsaniya a wani wuri a faɗin ƙasar, balle a yi batun rasa rai ko kuma samun raunuka. Samun tabbacin wanda ya yi nasara kafin hukumar ta sanar. Wani abu da ya so rikici masu bibiyar zaben daga ƙasashen waje, musamman ma waɗanda suka saba da zaɓuka irin na sauran ƙasashe kamar Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka, shine yadda aka samu tabbacin wanda ya lashe zaɓe kusan tun a cikin daren ranar da aka kammala kada ƙuri'ar. Sa'o'i kaɗan bayan rufe rumfunan zaɓe, 'yan takara kimanin 16 ne na jam'iyyar adawa suka kira Basiru Faye suka taya shi murnar lashe zaɓe. Sannan a yammacin ranar Litinin, 'yan takarar mai mulki Ahmadu B da kuma shugaban ƙasar Macky Sall da kansa suka taya Basiru Faye murna. Hakan nan a ranar Talata da daddare ne Basiru Faye ya gabatar da jawabin amincewa da samun nasara tare da bayyana alƙiblar gwamnatinsa. Duk waɗanda abubuwan sun faru ne a kafin majalisar kundin tsarin mulkin ƙasar ta bayyana sakamako a hukumance. Domin kuwa sai bayan kwana uku da yin zaɓe ne majalisar kundin tsarin mulki ta bayyana ɗan takarar na adawa a matsayin wanda ya lashe zaɓe da kimanin kashi 54 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ta yaya al'ummar Senegal ke gane wanda ya yi nasara kafin hukuma ta sanar? Wannan abu ne mai sauƙi a wurin da ya kamata. Gaskiya, saboda zahiri lokacin zaɓuka kowace jam'iyya na tura wakilanta zuwa dukkanin rumfunan zaɓe. Tom, a nan kuma za ku ji cewa fitacciyar mai wakiltar Saudiya a gasannin kyau Remi Alkwantani ta ce
ta bayyana cewa an zaɓe ta domin wakiltar ƙasarta a gasar sarauniyar kyau ta duniya. Hakan na zuwa ne a lokacin da Saudiyyar ke ƙoƙarin kawo sauye-sauye domin zamanantar da kuma bunƙasa ɓangaren yawon buɗe ido a ƙasar. Tuni dai mutane suka fara tsokaci kan matakin ƙasar na shiga wannan gasar. ƙudirin da ake amincewa da shi ya ce dole a gaggauta tsagaita wuta tsakanin Isra'il da 'yan gwagwarmayar Falastinawa saboda watan Ramadana. A karon farko tun baya da Hamas ta kai hari kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, abin da ya sa ya assasa yaƙi a Gaza, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya samu nasarar zartar da wani hukuncin ƙudiri da ya yi kira da a gaggauta tsagaita wuta a tsakanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna. ƙudurorin da aka amince da su sun haɗa ya ce dole a gaggauta tsagaita wuta tsakanin Isra'il da 'yan gwagwarmayar Falastinawa saboda watan Ramadana da ake ciki, abinda ake fargabar ko matakin zai ɗore baki ɗaya. ƙudurin mai lamba 2728 ya kuma buƙaci a gaggauta sakin dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su sannan a tabbatar da kayan agaji na isa Gaza. Matakin Amurka ya haifar da zaman ɗarɗar tsakanin da ƙawarta Isra'ila kan hare-haren da ake kaiwa. Jakadan Isra'ila na Majalisar Ɗinkin Duniya Gilin Eden ya ce abin takaici ne a yau ma kwamitin ya ƙi yin Allah wadai da harin 7 ga watan Oktoba. To amma duk da haka ya fahimci cewa ƙudirin ya taɓo batun Isra'ilawa da Hamas da ta yi garkuwa da su. Cikin ƙudirin kwamitin ya yi Allah wadai da matakin Hamas na garkuwa da Isra'ilawa, inda ya ce hakan ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Idan aka zo batun dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida, kamata ya yi kwamitin ya ɗauki matakin da ya ce. Firaministan Isra'il Benjamin Netanyahu ya soke yin wata tafiya da ya yi niyyar yi zuwa Washington, to amma mai magana da yawun ma'aikatar tsaro Amurka John Kirby ya ce ganawar da aka tsara yi tsakanin ministan tsaro Isra'il Yoav Gallant da mai ba da shawara kan harkokin tsaro Amurka John Silberman ba fashi. Daga ƙarshen dai Gallant da Blinken ne suka gana a ranar Talata.